Piano on the beat, on the beat. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage yau na taya ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. Godiya gun sarki rabbi da bai so ba za a iya ba mahalicci kara tsare ni in na cika ka bazan nasara ba awwal ya zama ango ne dan kayar da buwayi rabba charity ta zame mai mata ni na san Allah ya haɗa ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. 23 April ne ranar auren an ɗaura shi 2020 kenan Allah ne ya gwado ikon shi makiya sun yi jungum wa zai hana Allah ya kashe shi mabiya mu mun muku murna don mun san Allah ya haɗa ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. Nasara malan nasara ce koma dai yaya ta kasance awwal nasara ta samu yan hasada duka sun bi mauce charity ta zame mai mata ayyiriri murna ce shekara shida cif tare yan hasada ba sa jin kanku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. Masu cewa ba za su jima ba yau kuma ban sanya za ku yi ba kunya dole ne ta kashe ku don ba za ku gano shairi ba ai haɗin Allah shine sai dai in mutuwa ba ku ba mayu sai dai ku ci kanku amma nan dai an zarta ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. Allah shi ne ya halatta to kuma waye za ya haramta al'ada duk mu aje ta addini kwa mu je mu karanta awwal kwa musulmi ne shi charity kwa kirista gata yan uwan juna ku kasance Allah rabbi ya ƙara tsare ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. A cikin albarkar aure ayaye uku yau kun haifa ɗaya mace biyun kwa mazaje nan gaba dole na ma lissafa yara kuma manyan gobe kun ga ana musu tafa fatan da muke koyaushe shine Allah dai ya tsare ku. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance awwal Allah ya yarda happy marriage muka taya ku. Yahaya ne ɗan
sunansa na fari amma abba ake ta kiran shi. 23 ga watan 6/21 ne an haife shi. Sai Hadiza Janina kenan yarsa ta biyu da Rabbi ya bashi. 23 ga watan 10/23 shine badanta. Shekara shida ai bayo ba masa sashe ya ta kasance. Awwala Allah ya yarda Habibaris muka ta yabo. A cikin 'ya'yan sai auta Musa ko ku kira shi da baba. 23 ga watan 26 ne ban manta ba. Duka dai ranar haifa su to kuma ranar auren abba. 23 dukansu ko haka mun gode maka rabba. Shekara shida ai bayo ba masa sashe ya ta kasance. Awwala Allah ya yarda Habibaris muka ta yabo. Godiya gun babban yaya malam ya ubawan awwali ne. Inkiya kuma baban Nasir kai a gare shi kamar jigo ne. Kanwar Charity madalla mandali ke mata daban ce. Kun tsaya kuma kun jajirce ya zama dole kwani na yaba ku. Shekara shida ai bayo ba masa sashe ya ta kasance. Awwala Allah ya yarda Habibaris muka ta yabo. Shekara shida ai ba yau ba masa sashe ya ta kasance. Awwala Abdullahi kenan da Charity Thomas a takaice. Masu cewa za su rabe to ku daina lissafi a takaice. Sun amince zamansa a tare da addu'a duk za mu taya ku. Shekara shida ai bayo ba masa sashe ya ta kasance. Awwala Allah ya yarda Habibaris muka ta yabo. Mahamuda Muhammad kenan to yayin ta kuke ta kirana. 0 da 7 sa 0 ta titiri a cikin nan bana. Sai ka sa double 0 ce 74 kun gane nufina. 62 ƙarshen nan bana har waƙar nan nai ban kwana.